'yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Ta jiyo ta ce wai kai ba za ka daina kirana da wannan sunan ba. Na ce don me zan daina kiran ki ko ga albarkatu nan sun taru. Ƙasa ta zo da arziki. Ta ce to sai ka zo ka ɗiba arzikin. Na ce to ki zo mana. Ta ce ka zo ka ɗiba. Na ce inda gaske kike so shiga ɗakina ki gani in ban ɗiba ba. Ta ƙirƙire ta ce an ƙi a shiga ɗan san banza. Ni kasuwa ce da za ka zo ka daka min wawa. Na ce oke kin san ma kina da arzikin kenan. Ta ce eh akwai ɗin. Gani nan bari nan ƙwalelanka. Na ce ƙarya ne. Ai ba zan yarda kin ce min ƙwalelanka ba sai na ga kin shiga ɗakina kin fito lafiya. Ta ce to in na shiga wani abin za ka iya yi. Wa ya sani ma ko haka take kamar ta agwagwa. Aka nannaɗe ba ƙarfi. Na ce shiga kya ba da labari. Hatta juya za ta tafi kuma sai ta tsaya. Ta ce wai kai za ka iya yin wani abin neman an shiga. Na ce shiga kawai ta zo tuɓur tuɓur tuɓur. Gaba na tsalle baya na rawa. Haka ta zo ta wuce ni ta shiga. Ta ce na shiga ɗin. Ta tsaya a bakin ƙofa. Na biyo ta na ingiza ta ciki. Na sama ƙofa sakata. Nan fa muka kama kici kasa da ita. Kawai sai gashi mun kama kokowa yarinya ta kada ni ƙasa ta hau kan ruwan cikina ta zauna ta danne min hannayena kamar da yadda mutum yake ma mace in ya fi ƙarfinta ka zauna a kan ruwan cikinta sannan sai ka danna hannunta. Ta ce wallahi in ba ka yi hankali ba yanzu nan sai in sa ka raina kanka. Ni kuma na yarda ne ta ɗan nuna fin ƙarfin a kaina saboda kar a ce na mata da ƙarfi. Sai na ce to shi kenan na ji kin kada ni amma sake min hannu za ki sha mamaki. Tana sakin hannu na ko sai na yi carab. Na damƙe mata arzikin fulanin nan nata. Ai ko da na fara mattsaka mata su. Na fara mattsaka mata tun tana cewa ka bari ciwo nake ji har ta yi shiru saboda na fara yi da salo dan da farko da ƙarfi na fara mummurzawa. Daga baya na zo ina bi a hankali a hankali. Da kanta ta bani hannu dama na fito da su. Nan fa na ɗora harshe na a kan Hassan ɗin. Na fara lailayarsa da harshe yayin da ɗayan kuma na ta mattsaka kansa. Shi Hussainin kenan na ta mattsaka kansa da hannuna. Ai kuwa kafin ka ce menene duk ta yi la'asar. Ai kuwa ba a wani ɓata lokaci ba sai ga reshe ya juye da mujiya wato na ƙasa ya koma sama na sama ya koma ƙasa. Ai ko nan na gano hanya ina ne hanyar shiga birnin wannan garin. Ko ina gano hanyar na fito da wannan Range Rover ta wato na'ura ta. Ai ko na rinƙa dasa mata ita a cikin garin nan. Wuri ne ta dasa mata ita kuma sai shagwaɓa take yi. Tana shan yaji tana gurnani. Ni kuma kawai sai da na dasa mata nakiya nake yi.